wacce ya ce ita ce za a ba a fitar da jaki daga cikin dima. Na farko tun wajen ɗaurin aure ya kamata a ce alƙalai da malamai da miji kan mace gaba ɗaya lokacin da aka bari sai ya ɗauko. Tsuntsun soyayya ya jangwalo zuciyarta ta ce nan duniya allambaran naman ta ja ba wanda take so illa mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wannan bazawara sakin wawa ta ce ba tun yau ba tun tali-tali take tsananin ƙaunar mai girma gwamna. Domin tun ana mata dariya har ma an fara tausaya mata bisa yadda marurin cikin tantakwashin muzurarin zuciyarta ke shan farmaki daga ƙaunar excellency. Nana Adam Jambulo wacce ake wa lakabi da mai muryar madara ta ce gaba gadi ta fito ba da wasa ba kuma tsakani da Allah take ƙaunar excellency ba wai yaudara ba. Ta ce tun tana ɓoyewa har abin ya kai magare takewa ta zama cewar a gidansu ma iyaye sun san cewar hakika ta mato kuma ta kamu. Wakilin mai Yusuf Ala Abdallah shi ne ya hira da wannan bazawara wacce take shaida masa cewar idan ba Ganduje ba sai rijiya. A gaskiya a rayuwata ina son Abdullahi Umar Ganduje. Zuciyata ta daɗe tana son shi. Na rasa ta yaya zan faɗa ina son shi sosai. Ƙaunar da nake masa ta wuce gaban su. Ƙauna ce nake masa tsantsa. Da wanne za ya zaga jinin da ke jikina. Da za ya gana kai yana ta gudana. Akan ƙauna na ta kaina. Masoyina nake tunawa. Hajiya Maimuna Abubakar ita ce marƙiyar Nana ta ce da fari suna ta hantarinta akan wannan dalaba gammo da ta ɗauko domin suna ganin abin kamar kawalwalniya. Amma yadda ta kafe tsawon lokaci yasa suka haƙura suka mika komai ga Ubangiji ta'ala tunda dai aure nufin Allah ne kuma matar mutum kabarinsa. Mu gaskiya ta daɗe tana gaya mana wannan zance mu kuma yanzu haka mu ta Ganduje muke ce mata domin ita a duniya Gandujen nan shi take so ta je ta yi umara ta dawo ta zo a nan ma ga masoya amma ta dage ta ce ita sai Ganduje kuma har gida idan ka ga mutanen da suke zuwa mata sai kai al'ajabi amma yarinyar nan ta ce ita sai Ganduje. Ta roƙi bayan Allah masu ikon haɗa su da su taimaka a kashe gobarar soyayyar da ke balbali a zuciyar wannan ƴata su. Dan Allah an fatan da a taimaka mana a sada ta da Abdullahi Umar Ganduje dan Allah dan Annabi. To Allah ya sa makusanta sun ji mu dai namu sako maƙoƙo. To akan wannan kitaballi kuma mun taɓa halli da ulama magada annabawa don jin ko ya halatta bazawara ta furta kalamai na ana uhibbuka hubban shadidan ga wani shugaba. Sheikh Abdulsalam Abubakar Baban Gwale babban malami ne a Kano ya ce ai addini bai hana ba. Yana cikin abin da shari'a bata hana ba tunda an samu wata mata a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ta zo ta kawo kanta gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ta bujiro da kanta a matsayin tana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya kau da kai ma'ana shi ba shi da bukatuwa zuwa gare ta. Karshe wani cikin sahabbai ce shi yana bukatar ta manzala sa ya ce to kawo abin da kake da shi a aura muku yace ba shi da komai manzala ce ka je ko zoben karfe ne ka kawo ya je babu karshe aka aura masa ita da abin da ya haddace na alqur'ani dan haka ba haramun bane mace ta ga wani abu daga cikin abubuwan da addini ya tanada ko abin da zuciya take so yayi mata nasa ta ce ita tana so ya aure ta wannan ba laifi bane ba. To ai da ma an ce abin da kake so kana tare da shi Allah ya sa nema rabo ne. Daga